Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. Inda za ku ji yadda shugaban majalisar wakilai ta Najeriya, Right Honorable Femi Bajimela, ya bayyana cewa cin hanci da rashawa na daga cikin manyan dalilan ke hana Najeriya samun ingantaccen ilimi da kiwon lafiya. A cikin wani jawabi da ya yi a ranar Litinin, Bajimela ya nuni da cewa tsarin gwamnati da ke cikin cin hanci yana shafar manyan fannoni na rayuwa, wanda hakan ke kawo cikas ga cigaban ƙasa da kuma rayuwar talakawan Najeriya. A wani muhimmin jawabi da ya yi a Abuja, Femi Bajimela, shugaban majalisar wakilai, ya bayyana cewa cin hanci da rashawa suna ci gaba da hana Najeriya samun ci gaba da fannoni musamman kamar ilimi da kiwon lafiya. Ya kira gwamnatoci da al'umma su tashi tsaye wajen yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a da ke kawo cikas ga cigaban ƙasar. Bajimela ya bayyana cewa a lokacin da ake fama da matsaloli da dama a ɓangarorin ilimi da kiwon lafiya, musamman ga talakawa, cin hanci yana ƙara dagula lamuran. A cewarsa, jami'an gwamnati da ke cikin manyan wurare suna amfani da damar su wajen son riba da kashin kansu, wanda ke sanya kuɗaɗen da aka warewa waɗannan ɓangarori su zama ƙarami ko kuma a kashe su ba tare da an samu amfani ba. A cikin wani jawabi, ya bayyana cewa gwamnati na buƙatar ɗaukar matakai masu tsauri wajen daƙile cin hanci domin samun ingantaccen tsarin ilimi da kiwon lafiya. A cewarsa, ilimi na ɗaya da cikin muhimmin ginshiƙin ci gaban ƙasa, kuma ba za a samu ci gaba ba idan aka bar shi a cikin amfani da tsarin ilimi wajen samun riba ko kuma wajen laifi. A kan ɓangaren kiwon lafiya, Bajimela ya yi nuni da cewa rashin kayan aiki, ƙarancin asibitoci da kuma ɗaukar gaggawa da kuma rashin samun isasshen kula ga al'umma na daga cikin abubuwan da suka shafi cin hanci a tsarin kiwon lafiya. Ya ce babban al'amari na yaƙi da cin hanci a wannan fanni zai taimaka wajen samar da ingantaccen kiwon lafiya ga dukkan jama'a. Jawabin shugaban majalisar wakilai yana da matuƙar muhimmanci wajen nuna yadda cin hanci ke hana Najeriya samun ci gaba a fannoni masu muhimmanci na ilimi da kiwon lafiya. Dole ne al'umma da gwamnati su haɗa hannu wajen yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a domin samar da ci gaba mai ɗorewa. Labaranmu na yau da kullum zai ci gaba da bibiyar wannan batu da kuma sabbin ci gaba daga shahararrun jami'an gwamnati kan batutuwan da suka shafi ilimi da kiwon lafiya. Kasance tare da mu, kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa don samun sabbin labaran da zarar mun ɗora. Mun gode.